लड़की। Lani
sina ta gai daka ayar yar ayar yari dole mun choya mu kare gai daka alarai ne madupo dole mun choya mu kare gai daka ayar yar ayar yari dole mun choya mu kare gai daka sai wata ran idan dare a gaba wakar da ne maka zan karo kala kala sabai suna na Abubakar kama ka ta bana koyi ba ina nan rafin guza nan ne gari na anan nake sauka